Wani lauya yana zaune a cikin jirgi, sai wata kyakkyawar mace ta shigo ta zauna a gefensa. Bayan wasu 'yan daƙiƙu, sai matar ta ƙara masowa kusa da shi, tana magana da murya kasa-kasa. Ba tare da ka jefa kanka cikin wata matsala ba, ka bani duk kudaden da ke jikinka. Idan ba haka ba, zan yi ihu da ƙarfi in ce kana ƙoƙarin cin zarafina. Ka san kuma idan na yi hakan, 'yan sanda za su zo su kama ka. Lauyan cikin nutsuwa ya ciro wata takarda ya rubuta, ni bebe ne kuma kurma, ba na jin abin da kike faɗa kuma ba na magana. Don Allah ki rubuta abin da kike so akan wannan takardar. Matar ta dauki takardar ta rubuta duk barazanar da ta faɗa masa, ta mika masa. Lauyan ya karbi takarda ya sanya ta cikin aljihunsa, sannan ya ce, yanzu za ki iya yin ihunki yadda kike so. Shaidar laifin da kika aikata tana nan a cikin aljihuna kuma da rubutun hannunki.